wai yau mashin wahala da angon kuriya ne gaba da wai kuma hello na subscribe lamun dai amma in kina da mutunci Allah kina albarka shaka da biyun har ya gari me yasa ba kira hankali wallahi ba kira hankali yayi gaba da ne sulabu la da mu cinje na sai shaka da biyu amma gari mata shaka da biyu a ci a gari lamun dan nan gaskiya diyan na dai ina ga ta koma gari amma shi shaka da biyu ko tamar kuwa shaka da biyu an dana abin da ke nasata a bakin koma don bayan ya shaka da biyu a ɗan kela da an dana ɗan wani can koma don bayan ni fa shaka da biyu na ja ce ba ina ne kuma shaka da biyu akwai wata sabuwar anguwa wanda bai sani ba na halin jasi wani cikin garin nan ba inda ba sani ba cikin garin nan shekara nawa yana yake a garin nan muna ɗaukar shi ko za mu karu da wani abu ba zo mu je a ɗan lamun dai salamu alaikum dan garin mu na fi kamar kace shaka da biyu na kuma shaka da biyu kai da lamarin za mu je kaji to shaka da biyu kace ne ni ban san ina ne shaka da biyu na ce ma mu je ba cikin garin nan Maiduguri ne ni ban san shaka da biyu ba kai ba shekara nawa yana aiki tun da sama bai sani in ba bai sani ba sai kwatanta mai to kai dan kahon bangon bura kai na ruwanka malam sai ka ga ai ya kamata ka gaya masa ne bai kamata a ce nan fa garin Maiduguri ba mu san shi wani Zaman mu a garin shaka shekara nawa yake aikin nan shekara nawa yake aikin nan zaka yi magana ko na manta ya guri ko ba biyu ganin gidan kiɗa tv a jama'a kar ku manta a gaba ɗin diraman da ake a borno da kuma na tsallake daga kaje gidan kiɗa tv akwai wani abu da za ga rubutu mai alaman jaha kana dannawa ya ga ƙararrawa sama kana latsawa gidan kiɗa tv komai da muke ras za ka same shi a gidan kiɗa tv ku zo mu wata jama'a mu wargaje mu wali